kuna magana da Nigerian 'yan Nijar daga Alger. Lalle kuna magana da 'yan Nijar daga Alger waɗanda suke biɗa cikin Alger. Mu faɗi albarkacin bakinmu. Lalle muna son mu faɗi albarkacin bakinmu abinda mun kaga ya kamata. Abu ɗaya ne ke damun mu. Kamun nan da ake gaskiya mu shine matsalar mu. Gaskiya inda sana'ar da za a neman mana cikin ƙasar mu, a turo mana in motoci aka turo, in jirage aka turo, a turo a kwashe mu koma ƙasar mu mai sana'ar mu. Mun gaji da irin wulaƙancin nan da ake mana ƙasar nan, ƙasar Alger. Yanzu haka duk kamu sai an kashe. Allah galib bamu yadda muka yi haƙuri ne muke dan nema, ya zama sai da haƙuri yau da gobe kuma ta Allah ce. Gaskiya in dai da so samu ne mu koma ƙasar mu tunda ƙasar mu ba komai ke sa muke baro ta ba, rashin sana'a ne ko sana'a sai wanda bai gane mata ba. In dai ga aiki wanda za a ɗora mu matasa, akwai matasa majiya ƙarfi ba iyaka gare mu ba. In aka samu sana'a wannan na tashi wanga sai ya jayo wanga. Kenan ko da nawa nawa ake tiya dai sai a bar musu ƙasar su a zauna lahiya. Gaskiya mu irin wulaƙancin nan gaskiya mun jima muna gani kuma gaskiya ya ishe mu. Ƙara magana ni ma sai in yi. To kamar dai yadda kun ji wannan ya ce lalle mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya ma gabaki ɗayan mu duk muna da yawa a cikin nan ƙasar ta Alger. Kuma wallahi zaman da muke muna samu alhamdulillah, amma to wulaƙancin da ake yi ma mutane ne sai a hankali. Wulaƙancin yau daban na gobe daban. Kai mu in dai akwai sana'ar da za a yi, in dai akwai sana'ar da za a ba matasa, mu a zo kawai a ɗauke mu kawai a maida mu Nijar a ba mu sana'o'in da za a ba mu, in dai akwai sana'o'in da za a ba mu. Don wannan wahalar gaskiya ta ishe mu. Akwai matasa majiya ƙarfi waɗanda in an ɗauke su Nijar za ta ci gaba. Duk wanda an ka ba wani ɗan aiki in sha Allahu zai ci gaba da abin gashi. Kuma cikin iko ana son ƙarin sojoji. Akwai waɗanda ma da an ɗauke su don nan an ka kai su Nijar. Cikinsu ma ana samun sojoji da yawa. Don mu ma wagga wahala da muke sha ta Alger. In mutum ma ya zo gida, mu ba ma ta training deja mun sha training ma da nan ga mu abinda ma muke gani ma. Training da za mu sha ganin muke ma kamar cikin sauƙi na ma yanzu. Don abinda muke shi kashin da iko sun ka kama ka ko busti da kai ba sai sun baka kashi. Su baka kashi su sake ka ba abinda za su yi da kai. In ma sun ga kana ƙoƙarin mutuwa, su ƙoƙarin ma suka yi su hita ma da jikin ka ma ga ka mutu ma kusa gare su. Wallahi shi yasa mu in dai akwai sana'o'in da kamata a ce an ba matasa, kawai mu a san wadda za a yi kawai a yi mana hanyar su gaskiya. Don harkar gaskiya Allah sai a hankali ko ba gaskiya ba. Don nan cikin Alger mutanen da a cikin Alger ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya da Libi, mutanen da a cikin nan Nijar masu kaɗai in kun ka diba sun kai mu dubanni na aka magana. To kuma a ce mutane suna zaman banza babu sana'a yau ba sana'a gobe. Kun ga kawai harkar sai a hankali. Ya kamata a ce matasa akwai waɗanda in an ka ti da su ko da wurin soja an ka tura su za su iya tafiya. Saboda wahalar da ake sha wallahi mutum ko wurin soja mutum ya tafi shi lahiya lau ma zai zuwa shi soja. Saboda wahalar da yaka sha ma kusan ma wahalar da soja ka sha ma mu muna shan ta mu da ke faɗa. Don wani abu wanda mutum ke shiga ciki, wata matsalar da mutum ke shiga ciki ta yi yawa wallahi. Da saura bari in ƙara musu magana. Amshi.
ga kai oke inda ka samu. To assalamu alaikum, ƙarin bayani dai kuna ji kamar da yadda ya faɗa muku ni ma zan faɗa muku. Gaskiya ku tashi tsaye ku 'yan ƙasar Nijar ku da yake ciki yanzu, mu gaskiya yanzu muna cikin wata ƙasa wallahi sai a hankali. Kuma su manya ai suna jin yadda da ake zayyare-zayyaren nan, su tunaninsu ai ba abin da ake idan aka kama. To wallahi ko na lahira yana ma hanka jin daɗi. Shi sauƙin shi ya mutu a rihe shi. Kai yanzu da bugu kulki menene ta bugunka ko ƙasar ku ba a bige ka da kulki ba ko lahi kai in babban lahi ne hukuncin ka a kamo ka amma hukunci. Amma kawai ba ka da laihi daga kama ka su almayansa kama su sa mota almai haka. Amma to in suka kama ba mota suke sa ba kuɗin ka menene sai an caje ka. Mi gare ka gaba ɗaya sai an caje ka an ebe kuɗin ka ko mi gare ka sai an cire kuma a baka kashi kuma a tura ka. Yanzu mu matsayin mu na 'yan Nijar cikakku 'yan ƙasa ya kamata a ce manya sun duba sun yi mana wani abu wanda mu za mu dawo ƙasanmu mu ma mu ci arzikin ƙasanmu tun da ƙasanmu ta ci gaba alhamdulillah mun